Saúde, Alvaro, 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 Fatasa Alvaro, Domingo Ansara, Ayubani Bambanyara, Sen Saúde na Domingo, Fatasa na Ganshiku, Nika Tambara na Domingo, Awawa, Zumunci ala kairi ne mai haƙurin shi ke yandace Ayyuba sabon yaro dan dara ku ne ke yandace Ina kira gane gana mu haɗe kanmu domin ƙawance Sannu da sannu duniyan nan labari ce An fara An fara Alfara, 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 wata rana ina tafiya sai ni gami da noba baba na mai ranjo ba ƴan mata mun ti daya aiki san ina da mota ki bi ni mu je mu huta buru ne ba ti ba mota deja ne na hankalta deja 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 ne na hankalta da buɗe mata fartan mota aini tuntuni na waye balle ma kai gaula ne inda fannin wayo ne lomo ya ci madala ne dan karmin aiki na ne Matasan a dangare cikin gayun ma na zahiri Kowa ya ankare matasa ku ne madangare Mutane sai ku yi handiri ku haɗe kanku cikin gare Abokai sai ku yi nasiri Ayyuba ni na zamo gani Daga jina ka fara shakka da kakkanni sai ka ruga yaren yannin ta motsa daɗi ne za ka ji amsawa ba a kuma kowa da iska amfanin iri a shuka haka ne wata yarinya ce a gidanmu tana zauna ima ina zanta amma